Assalamu alaikum da warhaka. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri naku mai farin jini na Zauren Matasa. Zauren da yake tara matasa daban-daban kama daga matasa mata har zuwa matasa maza ta inda akan gara kawuna wato a gaban banci tsakanin huluna da kuma kallabi. Inda kamar kullun a cikin Zauren mukan zo da yanayi irin na barkwanci, yanayi na raha, sannan kuma yanayi irin na kacici-kacici kai har ma da wasa kwakwalwa. Dukka dai manufar mu a cikin wannan shiri namu na Zauri shine mu tunasar da kanmu irin kalaman mu na Hausa da kuma irin abubuwa na Hausa da muka manta da su. Masu kallon mu kamar kullun a cikin wannan shiri namu na Zauri, kuna tare da ni Abba Tafida, sannan daga hannun dama na akwai Umar Musa Suleiman da kuma Gaddab Muhammad, sai Al-Amin Abubakar da kuma Hajara Nasir Adam, sai Amina Bello Abbas da Hajara Adam Nadir. Wanda dukkaninmu tare da ni za mu kawo muku wannan shiri namu na Zauren Matasa. Masu kallon mu kada ku matsa daga gaban akwatin talabijin ɗinku. Za mu je mu dawo. Idan mun dawo za mu ci gaba. Masu kallon mu barkamu da dawa a cikin wannan shiri namu na Zauren Matasa. Matasan Zauri, da fatan an wani lafiya. Haba wani datti ya gaba ɗaya mauna na kullum ina ga muku mu matasa ne abin ma a cikin Zauren nan babu wani datti jo. Ai ban da kai. Ai ga gani ido ma. Ban da kai. Mudu ba ne ya san. Da kafa. Ido ba mudu ba. Ya san ki ma. Allah. Ai dukkan mu. Hajara ni ba san ki bane. A'a. Ya da dariya kuma. A'a. Daga faɗan magana gaskiya. Ina ji ga gani. Amina. Ai sani ne mu tare muka taso. Hajara. Ah, ikasun fa da yawa. Kai, yau dai taren sharri. Ai da TJ. Alamin tukan nazo kanka. Ai da TJ ne kai duk kai haife ma na. Shine Allah. To, kun san dai sharri babu kyau. Ah, ba sharri ba babu kyau. Kai ge babu kyau. Suna kallon ma. Ai kasafi babu kyau. Masu kallo ma sun gani ai sun ga bambanci. Ah, to ai ba wani bambancin da wani masu kallo suka gani. Kai dai masu kallo sun ga kun shigo da yanayi irin na san kai. Ah, ba kun san. Kun san ce susu ne. Amma san kai ya fito sai aka ga kun shigo da yanayi irin na san kai. Su dai za su mana jojin dai masu kallo. Ka ji Bature ya ce za su yi musu jojin. Mu da Baturancin muke ji ba fa. Eh? Ah, ba dai. Ya mana mu da Bature ya ka ce su dai za su yi mana alƙalanci. Yawwa, ka ga nan muka fuwa. A wanda ka ce su za su yi mana jojin. Ya manta Zauren namu na waye? Zauren ne na Hausa. A to kuma matasan Hausa ba, amma za ku zo ku yi wannan sai ka batar da mu. Ba a can muke ba. Irin su Gaddafi ne in ka tambaye su wasu abubuwan na Hausa da san manta. Ah, ba dai. Sani ba. Ya wani sunan na gashi da Hausa? Gashi? Eh, wani suna ake kiran shi bayan gashi? Eh, dai na tuna gaskiya. Ka gani? Ka ga kaji kunya ma ya jira mata bi ka sani wata ce su ba. Gashi ka tara ma baka san sunan shi ba. Ka san sunan shi ba. Ya kwanta mani. Ya kwanta ma. Sai ka taso shi. Abubuwan da yawa. Abubuwan da yawa. Yanzu to shekarun sun fito. An ga wanda abubuwa da yawa suka yi mai yawa ai ya manta sunan gashin ki haka. Ah, wai, ai ka san Hausa an ce Hausa ba dabo ba. Koyo ki. Yawa, duk iya Hausan ka karamin kalma wani an ce mar yana irin proud din ya iya Hausa yana alfahari. Wai sai aka ce mai aka dauko yaro aka ce ha. Ibe ma san me yake nufi da ha ba. Ana kiran karamin yaro aka ce mar ha sai ya bude wake shi. So kaga Hausa ita ba dabo bace. To. Bayan hula. Wani suna ake kiran da ake kiran hula? Tagiya. Kun yadda? Ni ban taba ji ba. Allah ya mace da ku. Allah ce wani tayi. Akina. Kin yadda? Sai ba. Muke da ba? Ke kin yadda jira? A'a. Ni ka yadda. Ka yadda. Abin ka yadda? A ni ma na yadda. To ko ka ji sunna wani shi maza ne. Allah ce mata tagiya bayan hula. Bayan hula. Eh. To Amina, riga kuma bayan riga me ake ce mata? Dan wata ma zan ku taya da hukun sani. Riga mana. Tabuwa. Yau! To ta ce wani. Dan lai kiyama shi. Anya ku hajara. Ta ce tabuwa, kuma kuka tabuwa ake ce mata. Gaskiya ne. Dan lai kam. To. Wallahi ni Hausa ma yanzu nake ashe dai akwai Hausa a cikin Zauren. A yau da rawa ne. Wallahi so ko mamanci ne sun yi Hausa ma ta san tabuwa. To. Lalle. Umar. Eh. Kai ka san tabuwa? Na san tabuwa. Aba. Allah. Kala kalan tagwa nawa kasa. Wace riga ce ake ci mata ishara? Ishara irin wanda yake yana da ba hannu.
Okay, yawa da kace mun ba ni amma kace iyanin sai na ta riga koyan an dinka nan iyanin ba za su san dinka karguwar jikin ba wanda ake ba ni tace ya shara babbar riga fa tace wanda ake yi wajen biki okay ita wajen biki ake yin ta eh an fi yanta yanzu da wannan lokacin ba cika dinka ta bayan laka kai wace ce gari gari irin tiri kwatan nan a'a fofata irin ya wi wannan tu ita ake fada ma haka ake cewa gari eh Aminu wace ce gari wannan ni ban taba ji ba sai a bakin ka gaddafi eh to riga gari a tunani na da irin kaman ba ba gari ba gari abokin tsaki gari gari kaman da irin rigar da baka haka bisa ka wallahi shari'a ka san mutum ma ka bude baki ka ce baka sani ba shi ma ilimi ne eh haka ne to amma kai kuma baka sani maka kokarin ka daddaya ji sai ka kirkiro ba gesun bane wace to wace ce garai ta to ni dai ina jin da haka na santa baka santa ba gaskiya haja wace ce garai da akwai ba wai shi ta ce babari kan dai inna lillahi wala kuma da fiya jara wala jara ta sani anya jara ya kake sai ta ce gari ni ba ba wuce ya ci yawanci mutanen irin yawanci wajen yan gombe yobe su sukan kira ta da gari ko yan gombe ce ke eh yobe ce dai na sani ne kin sani eh ikon Allah wallahi abin dai ya bada mamaki abu mamaki bane abu mamaki ne mana gashi ada ta fada abubuwa kuma zan ma ku sani ba ma gashi ai kai ma ba mamaki baka sani ba sai da ta fada kaji mutumin da ya fada sunan abu ka ce ni sani ba kuma ya akai da ta fada nace haka ne ai ni na fada da akai ba babba gara babba ne kai za ka iya sanin abu amma baka san ainihin menene amma me yasa ai da nace gari yana buƙatar ƙarin bayani ke sai iya shiga cikin wannan da nace gari yake kokarin ya fassara min da wata riga wacce take ta ɗan farauta nace masa bai ta bace kuma kaga an yi magana babbar riga kuma da aka tada mai ta babbar riga da san cewa an ce babbar riga ba babbar riga bace kuma sai nake ga ma mutanen da suke amfani da wannan kalmar ta gari mutane ne irin mutanen yankin Gombe Yobe Bauchi haka su sukan yi amfani da gari kaga farin sani na mata ba wai bakin sani ba gaskiya kuma kaga mun karu kun karu gaskiya mun karu ina man na santa amma ta dan kwanta mun ehe to amma ka kamanta wanda ka rike ai na ji ai kin san dede Amina yayin kina ta tsuru-tsuru da ido kina da gaskiya kuwa gaskiya kai gaskiya kai sai cewa ta ishe ka ya suna abin kanki dan kwali ko kuma kallabi yes dawo annan gidanta ne tsami da an yi kokari ko tare ce to ai yau ko sabe dai ko ya ga mana suna wani abu da ya sani da gargajiya guda daya moda moda me moda kofi kofi a subhana Allah kana zuwa gidan kaka ke dadi now okay an tambaye ni akan abun gargajiya abun da na sani dai na san mutane da yawa a cikin abun dai da ka sani na gargajiya ni ba dogon labari a cikin zauren nan na san mutane da yawa su ba ci karin bayani a ni ban alat akushi to me akushi gaddari gaskiya wani abu ne icce ne ake yi wanda ake sassake cikin shi kamar dai zan ce kaman kwano kaman ce ake ci a cikin shi a da tun kafin ma duniya ta ci gaba a ce amfani me yasa ake sa amfani da akushi eh saboda gaskiya abinci baya hucewa in aka sa a ciki sai ka ce mun plus ne na gargajiya irin na Hausa to da yana da rike zafi gaskiya ne ka sa akushi asan na san wadannan ban sani ba bai ah to ai maybe ko sa a mata ne ka mata buwa sani sa akushi anya ka ba ka tambaya ka akushi na zuwa cikin ya to aminin lai na'am ai ka san tambaya ka dinga da na'am na san tagulla me tagulla azurfa azurfa ita ce tagulla ai to ai tagulla da okay daban ku to sai ku ba satan Allah ba ba wannan da ne ba ka tsaya da Hausa kai kai da alama Aminu da rafan carpet a ga mu ba da rafan carpet ba ya kamata ka tsau da kai ga gaba daya Hausa yanzu da aka dauke ta gulla da kuma azurfa kuma ba ka da wani abu da aka kare cewa ne zan ci na san kwariya to me kwariya dai da kwariya me kwariya kwariya da Hausa eh ya kwariya take kwariya eh tana nan dai ga tana dai
kamar hula masu nono suke yadda kamar yarance ne yake in fariyar da bishin menene sunan wannan bishin goba ko bishin goba ba bishin goba ba da sunan ne da bishin da hu kai bishin da ma ya ya ka ba shi ina ruwanka ai gidan ku ba gidan ku ai ba wai magana ce ta ga shi na tambaya shi ake yin kwariya bari amsa ita ake yin kwariya ita ake yin kwariya to kai ka sani masu kallon mu da fatan kuna biye da mu a cikin wannan shiri namu na zauren matasa kuma kuna jin dadin irin abubuwan da yake faruwa yau a cikin zauren namu kun ga fa mun shiga yanayi fanni irin na yau kuri inda muka dan fara gano Hausawan cikin zauren duk da dai mun gano ba su da yawa za mu je mu dawo idan mun dawo za mu ci gaba masu kallon mu barkan mu da dawa a cikin shirin mu na zauren matasa ta kafin mu je mu dan sha ruwa mu dawo to an gwada mazan an ga mazan fa ba uku bane a gargajiya bi da rabi ne eh mazan bi da rabi ne a ba ku ci ka uku ba gaskiya to shikenan maza uku ne amma Hausa biyu kun karba haka a ai dukkan mahausa dukkan mahausa sai kitawa ku bane alƙalan da za ku yanke hukunci gaskiya to Hajar Alada Chabi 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 me Chabi Chokali Chabi ko Chibi Chowa Chibi la ai la la ba san kano ba to mahausa to ba ki sani tun da ba ki faɗa ba dai dai ni na kin ce Chabi kuma ni sani kamar a irin dai ba a cire kyau ba ne hakan da su a gaskiya kin yi kokari ai saboda ai kowa yana fito da wannan kin ga ba haushe ba haushe da rafan carpet ba haushe to da karo gwanin muke yaron ku ko ya bu ganewa a anai a ba to gashi nake zo mana da cibi a ai muke muke hada hanya da ina wuni ya kake son ina wuni nake nufi kin da tabbatar da abin nan mun gode ai da kallabi a kariya ji wannan ba kalmar kallabi ba ai alamin yira kallabi ne dake to ai dai duk abin da kake tambaya akai gargajiya ai a ba lapsan sabon kalma lapsan sabon kalma kai kun ba da Hausa ina ga ya kamata mu canja yaren da muke magana da shi a zauren nan ko turanci zamu koma to to ai Hausa na ga ba kwa gani tunda ba ku da kalmar Hausa mu tsallake ki Hajara maifi a'a wannan gidan sai an ke ba mu namu karbar maifi ba ai shi ma a'a shi ma shi ma tam kwari okay an fadi na kwariya ba nan zaki sa ha to yau ta amsa ta sa amma da kuma abin da baka sani ba ai na baka amsa Hajara Hausa ta dan kwanta ne ke mu da yaranci bayar biya ke ya sun wani gari ci kan anya bai ba zazzagiya bace ki bai zariya bace ki anya ba dai ji ta kai kalas a ci Hadija ba fari kuma haka ne zuban kare Hadija kuma haka ne an ci Hadija ba fari in ga fari to ke kuma sai ina ci gudama ai gudama gudama mi plani no inda ma wala pilpil wala pilpil ah an kuma to yanzu ba wanda zai irin su tulu oke randa ba eh so tulu randa daga baya kenan ina ga yanzu lokaci da ya kamata mu shiga zangon mu na gaba wato zangon mu na karin magana inda akan fara karin magana kuma a karasa ta kuma na ji dadi ma yanda gidan ya da zo arabi gashi nan bangaren maza nan bangaren mata me yasa kullum maza ne okay wacce karin mata ne a hannun dama na ku wancan ai an mix ne ɗaya namiji a tsakiya yanzu dai ba kawai dai cari ne tunanin wancan maza ne ba wai tambaye ka karin bayani ne ba to na ga akwai karasan bayani a ni ko tambayi ko sai ka ce wancan ba hakan yake ba amma ka rike bayanin ka akwai ranar bayani yanzu za a zo wajen bayani yanzu dai ka rike bayanin ka na rike bayani kuma da kike dariya ne ba komai to Aminu dan kurma ba kurma ba ne a na shiru ne to ba gani ma kurma ne ko ba kurma ba
Ya kuke ta zazzara ido kamar marasa gaskiya. To ko shirya shirya. To ko sanin kamar yanda wannan rukuni yake a zango ne wanda yake da tambayoyi guda 20. Inda kowannen ku yana da damar ya dauki tambaya daga ta 1 zuwa ta 20 inda zan iya ga 10 a lokacin da tambaya take hannunku. Idan kun kasa zamu iya maida tambayar garabasa ga rukuni na gefe wanda suke da damar da kafin a kirga biyar su ma su bada amsar wannan tambaya. Ta inda zamu tantance Bahaushe da kuma Bahaushishi. Kusa akwai Bahaushishi ko? Inda na kamar su suka cika. Oh. Kuma yadda suka da cin da wannan cikin gidan nan da take o wannan ina. To shi kenan. Yau zamu fara da rukuni na A wanda shine rukuni na maza. Kuna tambaya daga ta 1 zuwa ta 20. Ba mu tambaya ta biyu. Tambaya ta biyu. Ta biyu. Akwai sani a cikin ku ne? Ba sani. Kun san akwai Awalu, Sani, Salisu, Sali. Aha, Sewa. Rabiu. Sami. Hamisu. Ashiru. Salisu. Amma kin tsallake wani kafin Sadisu ne? Ashiru, okay. Kama akwai Tasu. Eh, Tasu. Sai. Sai Sadisu. Sai. Ashiru. Okay. Ashiru na goma. To ina kuma shi kuma sabi da kika tsallake shi bayan ta sufa haka ne ah dama haka ne mallatin da na fada amma dole haka ne ko sai to akwai sunaye ranaku da akan haifi mutun an haifi da dalli litinin na litinin menene dalli talata talata nan tala macen litinin fa macen litinin talat talat macen litinin litinin lanta litinin Wace litinin? Litinin ko ne? Talata. Eh, litinin. Okay, dan litinin. To na talata. Talati. Da kuma talle. Talle. Aje sai likan Laraba. Ko dai dan liti. Mun san Laraba. To ni ma ban sani ba. Bari mu je dai yanzu inda zamu je. In yaso idan mun zamu dawo nan gurin. A tambaya ta bi tana cewa kowa ya gaji ubansa kowa ya gaji ubansa kowa ya gaji ubansa kowa ya gaji ubansa hudu dan ban cikin yirgira wannan biyar kyan da kenan shida amsa kenan bakwai kowa ya gaji ubansa tara goma kowa ya gaji ubansa daya biyu sana'a uku hudu biyar Bahaushe na cewa kowa ya gaji ubansa banda dan matsiyaci to me dan matsiyaci zai gada tsiya ana gadan tsiya ne an zo fadi da eh har za ka fadi da har za ku fadi ne kuma to bangaren mata tambaya ta daya tambaya ta daya eh yi ta daya Na jajjara ne ta yi wata magana. Da, ta ɗaya ne dai. Bayan ci. Sai sha. Sai tsangoma. Ɗaya. Biyu. Uku. Huɗu. Biyar. Shida. Bayan ci, sai bacci. Bakwai. Bakwai ke. Takwas. Tara. Goma. Bayan ci, ɗaya. Sai aiki. Biyu. Oku. Sai hamdala. Biyar. To ba shi yana cewa wai bayan ci sai tsegumi. Da. Wallahi. Sai tsegumi. Da har zan fada. Sai har sarki fada kai. Allah sarki kuma gashi baki fada ba. I wallahi. To. Rukuni na maza. Kuje. Tambaya ta goma. Tambaya ta goma. Tambaya ta goma kuke so amku? To shikenan bari mu je mu sharuwa mu da. In mun sharuwa mu da sai tambaya ta goma. Bas kallonmu da fatan kuna biye da mu a cikin wannan shiri namu na zauren matasa. Za mu je mu dawo. Idan mun dawo za mu ci gaba. Bas kallonmu barkamu da dawo a cikin wannan shiri namu na zauren matasa. Matasan zauri. A dan tijja. A ina ga to inda kuka na kuma yin zauren zauri nan fara shuwa da bulala. Dan tijja ne wa. Eh mallan sai ne ka. To yanda tunda dai ba duban shekaru ake ba kuma ni a matsayina na alkali a zauri na riga na san dukkanin ku sa'anni na ne kuma ba wanda ya sai ta da wannan magana haka take kashi kallon sai eh kashi kallon amma kallon bai za san fahimta
To, kafin mu je kunci a baku tambaya ta goma. To. Wai Bahaushe yana cewa ko ina mai aro za shi. Ko ina mai aro za shi. Zai ringa babboyewa. Zai ringa boyewa 1 2 3 4 5 wanda gidan biki 6 7 ka baya rufakata 8 9 10 Bahaushe yana cewa ko ina mai aro za shi 1 ba shi da kwanciyar hankali 2 dole ya dawo gida 3 dole ya dawo da mishi 4 5 to duk ba ku sani ba Bahaushe yana cewa ko ina mai aro za shi da sanin mai riga kun an zaka yi ka adiri gan mutun zaka ce zan je waje kaza da ita ne zaka sai ku ba da hannu to mata tambaya ta uku Wai Bahaushe yana cewa duniya rawar ƴan mata. Duniya rawar ƴan mata. 1 2 3 4 5 6 Are ni mu je gidan biki. 7 8 9 10 Gaskiya kun ba da mata. Sun ba da mata. Wai Bahaushe yana cewa duniya rawar ƴan mata. Ai ba yake koma. Na gaba yake koma ba. Kuma sai. Kuma san a kuma ya da bakin ciki a ya da bakin ciki to rukuni na maza tambaya ta 6 tambaya ta 6 ko Bahaushe yana cewa mai bawa mai bawa ya huta aiki amsa kenan mai bawa ya huta aiki bawa sai girma aiki Kwanin sa ke nan. To, kuma sami. To. Rukunin mata. A ba mu ta biyar. Ta biyar. Bahaushe yana cewa abin da aka gasa. Shi ya ga wuta. Shi ya ga wuta. Ai, ku kin ga wuta ke ma. Kuma sami. Rukuni na maza. A ba mu ta uku. Tambaya ta uku. An amsa ta. Ba mu ta biyu. Ta biyu an amsa ta bakwai. Ta bakwai. Wai Bahaushe ya ce wai sai hali ya yi daidai. Ake zama ɗaya. Ɗaya. Biyu. Sai hali ya yi daidai. Uku. Huɗu. Ake zama. Ra'ayi yake zama. Biyar. Ake abota. Ake abota kuma sani. Wato jira kuke su kasa sai kuma ta kop daya. Sai Umar irin shigo shigo ba zurfi yau. Irin ya dan muku dan dan alawa. To, rukunin mata. 15. Tambaya ta 15. Wai Bahaushe ya ce wai mai farci. Mai farci. 1 2 3 Shi ya ga su. Eh? 4 Shi ya iya ya kushi. 5 Sashi ya iya ya ƙoshi. 6 7 8 Sa ya ƙoshi. 9 Susa. Susa kamar ya. Shi ya iya susa. To kuma sa. Bahaushe ya ce wai bai farce shi ya ce susa. Ta, rukuni na maza. Ta ɗaya. Tambaya ta ɗaya. An amsa ta. Ta 8. Bahaushe ya ce wai mai tsegumi. Mai tsegumi. 1 2 3 Shi yake haɗa rigima. 4 Shi yake ganin damuwa. 5 6 7 Shi yake shan duka. 8 Baya shiga taro. 9 10 Bahaushe ya ce mai tsegumi. Abokin kowa. 1 2 3 4 5 To Bahaushe ya ce wai mai tsegumi ba shi rabuwa da waiwayi. To. Kun san inda mai tsegumi yake na ɗan tafiya da ɗan waiwayi ko an samu abin da za a ɗan tufa albarkacin baki. Ta ba ma. Yawa gaskiya ne. Ta yi da tafi ba. Ko ni ma na ƙara samun ƙarfin da ƙwarin gwiwa. To, rukuni na mata.
16. Bawashi yace wai a daga sama. 1 2 3 shike kawo rabin 4 5 na sauke shi kasa 6 7 8 9 10 bawashi yace wai a daga sama 1 ya fa aje 2 shike kawo da rabon wani 3 ba ne taro 4 5 to bawashi yace wai a daga sama an yi wa wada kwaci kun aka daga sama ba wada ba zai iya kwata ba to har kudi da maza ta 15 a amsa ta 12 amma ta 12 bawashi yace wai tsutsar nama take hana a ci 1 2 a kwashe ta 3 4 biyar mai gyaran ki shi ya zanta gaskiya ne 7 gyaran nama shi ya zanta 8 9 10 bawashi yace wai tsutsar nama tafi naman daji ko 1 2 3 ya kan hana a ci 4 biyar to bawashi dai yana cewa wai tsutsar nama ita ma nama ce ba dan an ba ga tawanka tauna ne ita ba tsakuwa bace wanda naka cike ka tauna tsakuwa ko sai dai ka tauna kayar ka waya san sauraro kuka ci tsutsar nama ah ni ban ce kuna cin tsutsar nama ba rukuni na mata bayan ta fara a ba mu ta sha ki faɗa kamar kina bukata ta sha to haka aka ci bawashi yace wai haka aka ci 1 2 an ba me riga zai 3 in ji mai zai 4 biyar 6 7 8 9 10 bawashi yace wai haka aka ce 1 zancen sarki 2 in ji mara ra'ayi 3 4 biyar to da zan iya ba da maki da zan iya kallon matan nan da ba su rabu maki amma ba zan ba su ba me yasa a cikin kutu waye ya faɗa makin da zan ba wani maki waye ya faɗa masa da zan yi ta nan ba da maki a cikin da kika ce ni me ba da labari haka aka ce ji me zance in ji me zance kamar me ba da labari to zan ba su maki da saboda bawashi ya ce wai haka aka ce in ji me zancen ƙarya amma ai ba ta babu kun ga da ba ki mana ba iya mana ba kuma ku ki mana da zai mun yafi to rukuni na maza tashin tambaya tashin wai ba wuce ce wai sai an dade akan ce farware 1 2 3 4 5 6 ake san halin juna sai an dade ake gane na kwarai a'a yanzu ku bi ku yi magana lokaci dai ta zan dauka tama taka da kace me ai muna 8 in ci gaba da kike da kace me aka san halin juna to ku ba sa sai an dade aka san halin juna ku ba sa ya da dawo jure ido wato Umar fa kana daga nan ƙurya amma kana ba da mamaki ai an ce in ta bi na ƙurya in ta bi daga na ƙurya kasha kasha amma da kana nan ƙuryan ba kashi da yake sha ba bari mu je mu yi sauri mu gama da rukuni na mata tunda na ga yanzu duk kuna buƙatar ruwa sai a je a sha ruwa a dawo rukuni na mata 19 ɗanwar 20 wai ba haushe ya ce wai inda aka san darajar goro gaskiya ne amma ta wannan dauka a cikin ku to in ci gaba da kirge kenan to ta wannan dauka a cikin ku 1 2 3 anan ake tauna shi 4 anan ake samu sa 5 6 7 nan kwariya take 8 9 10 bawashi ya ce wai inda aka san darajar goro anan ake samun baka 1
biyu sai da tijawa ana ake jira shi da finish uku ana ake roman shi hudu biyar to me baka baka wani wata sakaggiyar abaci wadda ake rufa goro saboda ba a san ya bushe ita ce baka kuma din rabi masu tallar goro suna kallon mu za su sun san me ce ce baka ani ban tambaye ka masu tallar goro sun san me baka ba ko ban san me baka dai saka ta ake kuma ana rufa goro da ita bahungu bahuma goro ma a ciki ake zuba goro kuma masu tallanta suna dan yayyanka ana lulluɓa goro a Hausa yanda take an ce inda aka san darajar goro nan ake nima masa riga amma kuma baka ita ce riga goro da aka kuwa sanu Mada kuwa da kana ba ku maki ne da kuka ci na alakoro. Masu kallon mu da fatan ku da biye da mu a cikin wannan shiri namu na Zauren matasa kuma kuna jin dadin abin da yake faruwa a cikin Zauren. Idan mun je mun dawo za mu ci gaba. Masu kallon mu barkamu da dawa a cikin wannan shiri namu na Zauren matasa. To matasan Zaure, da fatan dai an sha ruwa an samu nutsuwa. Dattijan Zauren. Ba fa wani dattijo a Zauren. Ni ba zan ce tsoho ba, amma zan ce dattijo saboda tsoho gaskiya ya tsoho da shekara ɗari da ɗari amma wani dattijo ne. To, ni kun san ba na biyo masu sharri. Da haka yanzu ku ɗau tambaya kawai ni ita na fi gane. Tambaya ta 13. 13 an amsa ta. 14 ko 11? Ku ɗauki ɗaya. 14? Tambaya ta 14. Bahaushe na cewa harbi ga ɗan jaki. Ɗaya. Halinsa ne. Gaskiya ne. Biyu. Lallai zai rama. Kai, gaskiya. Kai, ka sa abu ne kuma kana amfani da basira ne. A, ina ce gesu ne. Ai, ba za ba. Ka sani ke da. Ka sani. Ka sani na ina ƙirgin za ka yi shirin ku? Bakwai. Takwas. Tara. Harbi ga ɗan jaki. Goma. Bashi. Bashi na cewa harbi ga ɗan jaki. Ɗaya. Lalle watan wata rana zai rawa. Biyu. Uku. Ya fi jakin zai. Hudu. Biyar. To, Bashi na cewa harbi ga ɗan jaki gado ne. Bai ta za ku kasa amsa wannan tambaya ba. Kasan tambaya ce mai sauki. Amma na hau hanya. A'a, kai ne ba tayar mota. To, mata. Ta 20. Ta 20 an amsa ta. Sha 7. Sha 7 an amsa. Ba amsa ba. Bahaushe na cewa gudu da waiwaye. Adan tafiya. Biyu. Uku. Hudu. Biyar. Shida. Ya fi daɗi. Ya fi daɗi. Bakwai. Na mara gaskiya. Takwas. Na mara gaskiya. Tara. Goma. Bahaushe yana cewa ya tambaya take ne gudu da waiwaye. Tsoro ne. Ɗaya. Biyu. Na hana sauri. Uku. Munafiki yake yi. Hudu. Biyar. To Bahaushe yana cewa gudu da waiwaye shi ke kawo mugun zato. Kuwa shanu. Rukuni na maza. Tattara. Tambaya ta tara. A tara ma tambaya ta tara. Gaskiya tambayar na ta tara ta yi sauki. Bahaushe cewa ba a raba harshe. Da baki. Da haƙori. Da baki ko da haƙori? Zaba da. Da haƙori. Da haƙori. Ba sa nu. Rukuni na mata. Ta biyar. Tambaya ta biyar. An amsa ta. Ta shida. Ta shida. An amsa ta. Ta bakwai. Kan mu'allalar shari'a, tambayoyin da ba amsa ba akwai tambaya ta hudu, akwai ta sha ɗaya, akwai ta sha takwas. Sha takwas. Sha takwas. Bahaushe ya ce wai tashin ku tashi na ɗaya biyu salon zama uku hudu daɗin zama biyar shida
bakwai, takwas, tara, goma. Bawashi ya ce wai tashinku tashi na ɗaya. In ji mai aiki. Biyu. In ji mara aiki. Uku. Hudu. Biyar. Bawashi ya ce wai tashinku tashi na in ji mai jiran gawa. Kuma da har zan faɗa kawai. Ba ki faɗi ba. Amma ba ki faɗa ba. Eh ban faɗa ba. To. Rukuni na suwaran tambaya ne yanzu. Maza. To rukuni na maza. Akwai tambaya ta hudu da tambaya ta sha ɗaya. A ba mu ta hudu. A ba ku ta hudu. Wai ba wuce ya ce wai ƙanshin arziki. Ƙanshin arziki. Ɗaya. Biyu. Uku. Jajirtacce shi ke jin shi. Hudu. Biyar. Ba na rago ba ne. Shida. Nan mai gwagwarmaya ne. Bakwai. Kai gwagwarmaya wajen faɗa gwagwarmaya. Takwas. Tara. Goma. Bawashi ya ce wai ƙanshin arziki. Ɗaya. Yana ga mai rabo. Biyu. Ba ki da rabo. Uku. Hudu. Biyar. To Bawashi yana cewa ƙamshin arziki ya fi ƙamshin waina. Kowanne za ku so ku ji ƙamshin waina ko na arziki? Da arziki ka ce waina? Da arziki ka ci waina ko? Amma da waina ba ka ci? A ina. Amma Bawashi ya ce kuma da ruwan ciki. Ake jan nari. Ake jan nari. An ka ci waina ka goshi kuma ba sai ka je ka nemo. Kowanne dai yana. Kowanne dai yana da amfani. Amma dai wanda arziki. Wanda arziki. Ke ne zaki da kuɗi ga waina a ci a goshi. Waina ta fi daɗi. Yawwa jara waina ta fi daɗi a ci a goshi. Da arzikin zan sai waina. Da arzikin zan sai waina. To yanzu kun ga ba sai kun zaɓa sai dai kun karanta muku tunda ita kaɗai ce ragowa tambaya ta sha ɗaya. Wai Bawashi ya ce wai komai ya yi yawa ya yi ginsa. Komai ya yi yawa ya yi ginsa. Ɗaya. Biyu. Komai ya yi yawa dama dole ya yi ginsa. Gaskiya ne. Uku kin dara maimaita abin da na ce. Huɗu. Biyar. Shida. Bakwai. Inji mai abinci. Takwas. Tara. Goma. Bawashi ya ce wai komai ya yi yawa ya yi ginsa. Ɗaya. Biyu. Ka amsa. Uku. In ba ka gani. Huɗu. Biyar. To Bawashi ya ce wai komai ya yi yawa ya yi ginsa amma ban da lafiya. Lafiya in ta yi yawa tana ginsa ne? Kuma kun ga haka ne. In ba wani ciki sai ku bani hannu. To duka dai yanzu ana maka kawo ƙarshen wannan rukuni namu na ƙayashen karin magana. Inda rukuni na mata suna, na maza ne ko na mata? Na maza suna da maki, nawa ne ne makunan naku ne? 20. Ai ba san alƙalan guda biyu ba ne. Kai ne. To, ai ba san alƙalan biyu ba ne. Yanzu dai sakamakon yadda ya nuna rukuni na maza suna da maki 10 yayin da rukuni na mata suna da maki 5. Ba ku taba mana. Ba ku taba mana. Ina ya faru yawa. Saboda sai kai. Wannan gudun ba ki do kudin taba mana ko so 5. Kullun kasu kun ga so 2. Dama an ce maza gaba suke da maza. Kuma haka. Eh haka ne dama. Mu maza ko? Mu maza mu kai nasara. Maza samani. Mu maza mu. Matasa, mu maza matasa. Banda wa. Banda tsohon zaure. Daya ku yanzu kun guje ni, kun ce ba na cikin. Sai da kai nasara. A'a, kun ce ba na cikin. Lokacin da muke shan wuya banda kai. Ok, za ka bara ku ji daɗi da ni ba. Kun kuna tare da ni ko kuma kun kore ni? Ai, matasan zaure. A'a, yanzu kuna tare da ni ko kun kore ni? Eh to. A'a, dai. Gaskiya kam. Me zama da? Da kun karɓi ni da na yi amfani da karfin mulki na juya makin na yi maku. Ai, ga bayi. Na ba ku na. Na danja. Masu kalamu iya abin da za mu iya kawo muku kenan a cikin wannan shiri namu na zauren matasa. Da fatan mun ƙaru kuma mun ji daɗin irin abubuwan da muka zo da shi a cikin wannan zaure. Ku kasance tare da mu a wani makon inda za mu ƙara zuwa muku da wani sabon shirin da kuma sababbin karin magana irin na Hausa. Kamar kullum a cikin wannan shiri kuna tare da ni a Batafira. Sannan akwai Umar Musa, Gaddafi Muhammad, Al-Amin Abubakar, Hajar Nasir Adam, Amina Bello Abbas, Hajar Adam Ladan. Dukkaninmu muke muku bankwana a cikin wannan shiri namu na zauren matasa.